to bari mu duba batun da ya shafi a hira da aka yi da shugaban kasa Muhammadu Buhari a kwanan nan. Daga cikin tattaunawa mutum a farkon fari musamman da muka taba batun da ya shafi manufofi na ita gwamnati ko na dan takarar shugabancin kasa na jam'iyyar APC, ka tabo batun da ya shafi yunwa wanda kake ganin duk a karkashin ita wannan gwamnati aka samu. A cikin tattaunawar shugaban kasa Muhammadu Buhari na kwanan nan yana bayyana cewa dan Najeriya ba shi da wani hujja da zai bayyana cewa yana jin yunwa. La'akari ko hujjar da ya bayar shine kyakkyawan yanayi da aka samar a na aikin gona, wanda yake bayyana cewa rashin wannan kila shine zai sa dan Najeriya ya ce yana jin yunwa. To kasan akwai idan mutum magidanci ne yana da mata guda ɗaya yana da 'ya'ya guda 5 sai ya dawo gida da yamma sai ya tambaya babu ruwa ba sabulu. Abin da ya kamata ya ce musu aiko ban daɗi ba ya ɗauki matakan gaugawa ya kawo masa abinci, amma idan ya farka ya ce musu to ya buga mani ba, wanda bai baka abincin ba kafin ya fita, da ya dawo bai zo da abincin da sai ya ce muku ya buga mani ba, ku tashi ku je ku nemo abinci. Shi irin wannan uban sunan shi uba mara tausayi, wanda bai san ya kamata ba, talasuru, wanda bai kamata a bashi ajiya amanar iyali ba. Akwai wanda zai dawo kafin ya fita ya yi tanadin komi makowa, amma duk da haka in ya dawo sai ya ƙara tambaya an ci abinci, wallahi baba an mun ci abinci amma baba ma ba ta haɗa mu da nawa ce aje a basu naman nan. Wannan shine uba mai kulawa, mai sani ya kamata, wanda yake son iyalinsa da zuri'arsa su ga girmansa su girmama sa bayan ya mutu a yi ta alhinin cewa dama baba bai mutu ba. Na kalli wannan interview ta janar Muhammadu Buhari cikin nutsuwa wajen Halil Ahmed da Gitse mata. Ni da abin na fahimta shine gaskiya shugaban kasa ya gaji, an kai bango an kai karshe. Inda ni ne shi wallahi da garin interview din da abin da ya bayyana wallahi cewa ne Osubanjo tun da kai akwai shekaru tare da kai da mulkin nan wata 7 na gaji na tafi daga amma ga alama wallahi bai san abin da kasar take ciki ba. Ga alama bai iya zaben kalamai masu kwantar da hankali ba. Ga alama kullun ya saba ya zabi kalaman da za a daga maka karin magana. Ka diba social media in kaga irin zage-zagen da ake yi da tsinuwar da ake yi da Allah ya san ake a sandiyar wani interview din sai ka tausaya masa, saboda idan Allah ya san nan ta tasiri, in tsinuwar nan ta tasiri, in an yi ta ne akan gaba wallahi bone, wallahi za ta tasiri a kansa, kuma wallahi ba zai ji daɗin wannan tsinuwar ba. Ni dai abin da ke ba da shawara shine duk wanda suke sa janar Muhammadu Buhari yana ba 'yan jarida dama su interview da Allah a ja layi daga yau a daina. Mun ji, mun fahimta, mun hankalta, mun ji a jikinmu, muna da dama don Allah ya isa haka nan.